haɗu manyan mutane na ƙasa sun gamu domin haɗin kan al'ummar Nijar muka haɗu. Kishin ƙasar Nijar sai manyan mu na Nijar. Gamji kun fi ƙarfin sara sai dai kallo. Bar maga matasa masoyan Nijar sai ku fito. Sama! Gamji mazan fama gamji jani sanin gabawan Allah gamji mazan fama gamji gamji mazan fama gamji gamji mazan fama gamji General Chani kai ne ke jeji ka kafatun farko ai sun ganka gidan farko yanzu ko sun ki sai ka ba su gurin kwana za su yi barci. Magana sai dan magana nan ma magana sai dan magana nan ma yanzu mai nema ya bi mai nema yanzu mai nema ya bi mai nema kurfi kango a shige noma sai mai shanu ya shige noma farin haske jeji ƙarshe kun ɗau aiki yau kun shirya ku yi kimtsi lolo kun ɗauko aiki ana kallo ka babbai wa diya na ƙasa aiki a ko an ki sai an ganka gidan farko jeji gamshi mazan fama gamshi shugaban Nijar mun General Chani kai ne ke jeji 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 mai mana aiki ka fitun farko ai sun ganka gidan farko yanzu ko sun ki sai ka ba su gurin kwana za su yi barci. Duniya mun zo tafiya zami duniya mun zo tafiya zami me kake tari faɗa alkhairi me kake tari faɗa alkhairi masu zamani a ci zamani masu zamani a ci zamani a rage Allah aikin tsani shi ba dai zana dutse halike ma turki yadda kare ba sun jirgi sha bege bege jama'a ne da mai rawacha ne lallai zaman lafiya a cikin Nijar shugaba